Jafar ya haifi Zainab, in ka isa ka nuna mana yakka irin Zainab, wallahi na rantse da ubangijin da ya ɗaukaka sama ba tare da dirka ba, wallahi Zainab ta fi wannan ilimi. Abu ɗaya ne, ku gwada, ku je ku ji duk abin da yake da sunan wa'azi, ku ji abin da Zainab take, ku haɗa ku gani waye yake bankaura, waye yake magana ilimi. Ba abin da ya iya, tun Malam Ja'far yana da rai, wannan mutumin ba abin da ya iya illa hasada gare shi. Bari in gaya muku abin da ba ku sani ba, tare suka yi sakandare, duk GATC gwale suka yi. Tun a makaranta Malam yake ba shi ruwa. Tun Malam yana da rai, in za ka samu waɗanda suke zagin Malam lamba ɗaya yana daga ciki. Amma da yake Malam tuni ya ba shi baya, na gaba ya gaba, Malam bai taɓa tanka masa ba, saboda bai isa ya tanka masa ba. Inda magana ilimi kake sai a tanka ma. Malam Jafar ya sha faɗa, in kuna bibiyar kasunansa da yawan ku za ku ji wannan. Yana cewa akwai wata unguwa a Kano, in an gayyace ni bana zuwa, domin a unguwar tana daga cikin unguwa lamba ɗaya da aka fi zagina a ciki. Yana nufin unguwarsu Arzai. Saboda shi tuntuni ba abin da ya ɗauka wa kansa sai wannan bakar hasada da kiyayya. Shi ba Qur'ani ya iya ba. In ya isa ya gaya mana wani shehin ɗariƙarsa, ba wai ɗan izala ba da ya masa shaida ya iya. Amma mu shehinka ne ya ce malam ya iya. Larabawa suka ce wa malihatun shahidat biha darratuha wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u. Kololuwar gaskiya shine abin da makiyinka ya yadda ka iya, ba ma masoyi ba. Kuma ma ni ina daga cikin ƙananan ɗaliban malam. Da haka wallahi ko da za a tsinke wuyan nan baka isa kai magana a kansa mu kasa tanka maka ba. Baka isa ba wallahi. Baka isa ba. Malam yayi muku cikin da ba za ku taɓa iya haifarsa ba. Domin ya faɗa ba dan tarbiyyar da ya ɗora mana ba, wallahi da ka sha mamaki. Akwai wani kilif ɗinsa da yake cewa, ya ce mu dan ka zagi Shekul Islam Ibn Taymiyyah, ka zagi Ibn Abdul Wahhab, ka zagi Malam Abubakar Mahmud Gumi, za mu ji ciwo, malamanmu ne, amma baka isa mu zo mu kafa mumbari dan mu rama musu ba. Amma ka sani, in kai kuskuren ilimi ko kai ƙaryar ilimi, to sai mun tona ma asiri, sai mun ma raddi ko za ka mutu. Da haka yanzu bayani ne ya biyo na ɗan shafa kanka akan malam, ba wai rama masa nake ba, Allah ya riga ya gama rama masa. Allah ya gama rama masa. Karramawar da Allah ya yi wa bawan Allah nan, ai ta kamare, me kuma za mu ce masa? Babu wani abu da za mu yi. Kai ne abin tausayi da ire-iren mu 'yan baya, amma shi ya riga ya wuce. Ya riga ya wuce. A yau idan yana karantar da Ƙur'ani, kai ka ce za ka je gadon ɗaya ka gan shi, kuma ko maƙiyinsa ne in yana karanta Ƙur'ani sai ya ce wallahi mutumin nan ya iya. Irin abin da Bahaushe yake cewa sai ko malam sai dai ya ce haramun ne, amma da ba dai ya ce ba daɗi ba. To ko ɗan bid'a in Malam Jafar yana tafsiri sai dai ya ce ban yadda ba, amma ba dai ya ce ba a iya ba. Wani abu da Allah maɗaukakin sarki ya masa, wato in ka san ƙin da Shehu Ɗahir Bauchi yake wa 'yan izala, amma Allah ya matsi bakinsa ya ce Jafar ya iya, ai magana ta ƙare malam, ai magana ta ƙare wallahi.